Yawa bushu kamar ka san kai nake nema. Da mun so ka faɗa mun wai me NYSC take nufi ne. Na yanka sai ci. O kana nufin wai wannan ma'anar da ka bayar ita ce abin da NYSC yake nufi. Na yanka sai ci. Eh. Allah ka wannan da daman ka ce kina a dunkule yake. Ban ya ka dunkule ke ba. Na san. To kai kuma mun faɗaci me kake cewa? Duk wanda ya raba mu ya raba auren babu. Good. Auren uwarsa baka ce. Ai ba za mu raba auren babar mu ba. A gaskiya da gaske ka baka raba auren uwarka ba wannan kai ku bar su su faɗan su. Kai? Ina da wanda muke faɗan? Aha, gashi na a gaban kana cewa yana ina gashi na a gaban ka? To mana. Haka mutum a gina kamar bishiya? Akwai sai yanzu ka san kenan wannan dirare ne. Dan duk ba kula da cewa dirare bane ba sai yanzu kenan. Ya hakuri. Ya hakuri. Hakuri bane kana bashi mai gida. Awa, ka daure mana, kakka bada maza mana, kakka bada mu. Ya hakuri. Na zo gurin ku ne yau da sassanyin safiya domin ku buɗe mun kunnuwan ku na turo sako zazzafa da